Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aminatu Yunus Jibril. Muna farin cikin gabatar muku da wannan channel ɗin tamu mai suna HDH Hausa TV. Wannan channel ɗin za ta dinga gabatar muku da wasu al'amura da suka shafi Hausa da Hausawa, insha Allahu. Daman abin da sunan tashar ma ike nufi kenan, Hausa da Hausawa. Kuma za ta dinga kawo muku yadda ake furta Hausa, wato yadda ake furta kalmomin Hausa a cikin daidaitacciyar Hausa. Abin da yasa na ce yadda ake furta kalmomin Hausa, saboda Hausawan da suke nesa da Hausawa, wanda kalmomin Hausa bai ishe su ba sosai. To wannan tasha insha Allahu za ta taimaka ta dinga kawo muku yadda ake furta kalmomin Hausa a cikin daidaitacciyar Hausa, wadda ƙa'ida ta yadda a yi rubutun Hausa to da ita. Wannan tasha za ta dinga kuma kawo muku yanayin zamantakewar Hausawa da mu'amalar Hausawa. Misali, yanayin neman aure a Hausa, yanayin yadda ake zamantakewar auren ma a Hausa, yanayin renon ciki, yanayin haihuwa, yanayin yadda ake renon 'ya'ya da ba su tarbiyya a Hausa, a bahaushiyar al'ada, insha Allahu. Kuma za mu dinga kawo muku karin magana da nau'o'in karin magana wanda bahaushe yake cewa karin magana adon zance, da kuma salon magana, saboda a dinga sa karin magana a inda idace. Ba don komai ba, saboda 'ya'yanmu matasanmu za ka ji suna zance suna jeho karin magana wanda bai dace ba. Bai kamata a ce wannan karin magana a daidai wannan aka saka shi, wato ba ajiye ƙwarya a gurbinta ba. Muna son wannan tashar ta kai ga waɗanda suke nesa da Hausawa, Hausawan da suke nesa da Hausawa, da kuma na gida ma masu sha'awar harshen Hausa. Wasu suna nan suna son su yi mu'amala da Hausawa, to amma harshen ya gagare su, sai ka ji sai da baga ake yi. To insha Allahu wannan tashar za ta taimaka. Muna fata za ku taya mu da addu'a, kuma insha Allahu za mu ɗore da kawo muku shirye-shirye akai-akai da yardar Ubangiji. Kar a manta da yi mana subscribing da liking, idan da comment kuma a dinga mana comment. Muna bukatar gyara a inda aka ji muna da gyara. Hausa rigar siliki, Hausa ba dabo ba ce. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.